ga zubawa akan tsaro a kasan nan yace gaskiyar magana shine harkar tsaro a Najeriya ta zama kasuwanci wasu suna diban kudin kasa da sunan tsaro wannan shine gaskiyar abin da yake faruwa a kasan nan harkar tsaro ta zama me kasuwanci ni kuma zan kara muku da cewa jinin talaka ya zama kayan campaign a kasan nan dan me lokacin da zabe ya kusa sai kashe kashe ya karu to kamata yayi talakan Najeriya ya gaya wa yan siyasa ko dai ku hana kashe mu ko kuma mu ki zabe sharadin mu kenan ko ku hana kashe mu ko kuma mu ki zabe wannan shine sharadin mu idan ba ku sa an daina kashe mutane nan da ranar zabe ba to mu kuma ranar zabe fa za mu fito ba domin ranmu yafi wata demokradiya duk duniya demokradiya kare ran dan adam ya kamata ta dinga yi ba sawa ta dinga kashe mutane a banza a wofi ba wai a je hanyar jirgin kasa a sanya mata bomb kuma a biyo da harba harbe kuma wai a shiga cikin first class a ce wannan kai ne wane zo nan wato ma yan ta'addan sun fi jami'an tsaron Najeriya hanyar samun labarin intelligence sun fi su sharing din intelligence sun fi su managing din intelligence har sun kai ga za su iya zuwa su kai farmaki ina intelligence din mu suke wani ma kaji zargin da ake yi shine a cikin su akwai masu ba su kayan aiki ko labari saboda haka lokaci yayi da za a gaya wa hukuma sharadin talakan Najeriya ya zama guda ɗaya kawai ku hana kashe mu mu fito zabe ku bari a kashe mu ba za mu yi zabe ba tunda ku ba abin da kuka sani sai zabe to mu kuma sai mu gaya muku yaran zabe din ba dai sai mun je mun ko ba gudin zaka yi sai mun zo mun jero a layi sannan tukun kai ka ce an jefa ƙuri'a 1000 kuma ka ci 3000 ko ba haka ake zaben bane a kirga ko alayi a ce ƙuri'ar da aka jefa kwata-kwata guda 1000 ce a 1000 ma guda 7 ta lalace amma shi kuma malar rigimau yanzu abin da ya ci a wannan mazaba shine ƙuri'a 7000 haka fa ake mana a ƙasar nan duk mun haƙura hanya ba kyau mun haƙura talauci mun haƙura tsadar rayuwa mun haƙura ƙarya mun haƙura kwashe kuɗin ƙasa mun haƙura to ku ban mu mu zauna da ranmu kuma ba zai yiwu ba saboda me haka wannan shine ka'ida kuma ka'idar ita ce mu gane cewa dan adam tun da ya zo duniya abin da ya sani addu'a saboda da zai zo duniyar matsala ce ta kawo shi wace irin matsala matsalar da ta kawo shi shine shedan ya yaudari kakan mu Adam shedan yayi me ya yaudari kakan mu Adam na to ka gyara mana malam ka zo ka ci a lokacin annabi Adam yana cikin aljanna shedan ya zo ya yaudarar da shi ka san da me shedan ya yaudari annabi Adam da woma kar a mutu da mulki da shi aka yaudari dan Adam shi yasa mulki bala'i ne idan mutane suka damu da shi fiye da kima ya zama musu bala'i kuma abin da aka cusa mana a zuciyar mu kenan mu yan arewa kawai ana magana hai yanzu wallahi in kuka bari suka yi mulkin nan shi kenan daman dan abin da ya rage a hannunku kenan mulki wai ka ji a hannunku dan Allah ka duba hannunka dan Allah akwai mulki a ciki
tsakani da Allah ka duba hannunka kai da kake ake magana ake yaudaranka wai mulki a hannunku to duba hannunka akwai mulki a ciki ne kyakkyawan naira ma akwai a hannunka ne to ta yaya kai kuma mulki yake hannunka a hannunsu dai sai a ce muku in ba mulkin nan shikenan to yanzu dan Allah wannan tsiyar da ake mana akwai gaba da ita ne akwai gaba da wannan tsiyar da ake mana hanya daga nan zuwa Kaduna ta gagare mu mota ake shiga da motar ta gagara an koma jirgi yanzu jirgin ma a je a sa masa bomb a kashe mutane a ɗebi wasu a kai su daji mutanen da suke daji ƴan Najeriya da suke daji a hannun ƴan ta'adda Allah kadai ya san adadin su ƴan ta'addan nan suna cin karan su ba babbaka yanda ka san wata ƙasa ce mai zaman kanta ƴan ta'addan nan haka suke kuma ka lura da wani abu guda idan fa an kashe mutanen kwakwaran wanda zai je ya ce musu ma wayanda aka kashe din dan masu rai din da basu mutu ba yaje yace ya jiki Allah yake sai an yi sa'a mun yi sa'a ma wannan karan wai an tura mana mataimakin shugaban kasa yaje Kaduna ya musu jaje ko ba haka bane shi shugaban kasan ya wuce yaje Kaduna ya musu jaje ku je ku duba tarihi so nawa yaje Kaduna campaign ko bai je Kaduna campaign ba lokacin yana neman ƙuri'a bai je wajen yan Kaduna ba amma jirgi bom ya tashi a hanyar Kaduna ba zai iya zuwa Kaduna ba sai ya zauna ya ce wai yayi Allah wadar to ai komai lalacewar mutum a Najeriya zai Allah wadar dan ta'addan ne kawai ba zai Allah wadai ba gwamnati muke so kai gwamnati ba kai Allah wadai ba kasa duk inda ƴan ta'addan nan suka shiga aje a tono su duk inda suke samun kayan aiki a datse duk wanda yake daure musu gindi a kama shi a hukunta shi karfi ne gwamnati ya ƴan uwa ba a kamar na masu magana suka ce ba a bori da sanyin jiki daka ba a gwamnati da lallabawa gwamnati kamawa take ta murda ta karya ta murda ta kashe haka muke so abinda muke so a kasan nan kenan duk wanda zai hana talaka zaman lafiya a nuna masa karfin gwamnati a wulakanta shi dan talakan Najeriya ya zauna lafiya talakan Najeriya ya sayi zaman lafiya har da kudin aljihun shi in ba ku sani ba an yi wani kati da ya dinga kankarewa yana turawa don ya zauna lafiya ko jari ya saya ne hannun jari ya saya ne a kamfanin waya kudin me ka tura ko baka tura bane to ai kai ne ma matsalar baka tura wa gyata barka baka je ka tura wa wani wai Allah ya sa mu gama lafiya saboda haka da aka yaudari annabi Adam ya fito daga aljanna sai ya gane cewa fa Allah ya yi fushi da shi don haka ya samu matsala Allah ya yi fushi da shi ya rikice zai tafi sai ya ji murya na cewa kai Adam ina za ka shi da ya tsorata ne ya yi wa Allah laifi da haka zai gudu sai Allah ya kira shi ina za ka sai Allah ya karantar da shi kalmomin da zai faɗa ya zauna lafiya shine fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi menene kalimat din shine yana nan a cikin sura ta 20 ba ita ce daha ba ku tambaya alaran momi qala rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin sai suka dinga cewa ya Allah mun cuci kanmu maganin bala'i kenan in bala'i yazo ka ce me rabbana zalamna anfusana Allah mun cuci kanmu ba wani ne ya cuce mu ba wallahi ba wanda ya cuci ƴan Najeriya mu muka cuci kanmu
ko kuma ka takaita ka ce ba wanda ya cuci ɗan arewa mu muka cuci kanmu muka yin abin da ya kamata